mutumi na ni ba yanzu garin nan gaba daya cuta ba, na rasa inda ran sa kaina. Kuɗi ma kafin ka samu naira 5 wallahi sai ka manta da akwai kuɗi a duniya. Wallahi naira 5 na aka ba kuma yanzu aski ma ɗarin aski ma na rasa ne zan yi na samu. To kai ɗarin aski ne ma damuwarka, ai ɗari ai ba komai bace ba ma. To kai yanzu kana gaba wata mafita? Kai bagunka babu? Ni a guri na akwai wata mafita, amma da a samu wasu ɗan ƙananan kayan aiki. Ba da ma. Na farko za mu nemo jaka, za mu nemo wata 'yar filiskaf haka, dan wani biro, to za mu haɗa da su, za mu je mu zanna. Sai ka ce ni ne darakto na fim, kai sai ka ce kai ne irin dai mai dan ika din nan. Kai kanka yana ja. To in an zo mutane in sun zo sai ka ce su je guna. A nan za mu ce musu akwai kuɗin manaja, kuɗin biro, kuɗin fom, kuɗin darakto. A nan za mu cire kuɗin mu. Kaga anan za mu samu kuɗi in mun saka zai yanzu ana son fim ana mu samu kuɗi. Kai ba babu kina ka sha yanzu kai ba shawaran ba, yanzu gunwa za mu je mu nemi jaka da biro mu je mun sale sale mu je mu garanti da samu garanti da a samu ko na makarantar shi za mu dauka wallahi kuwa. A shikenan yanzu mu je mun salan kawai mu je kawai. ai yanzu kaga tunda muka samu aron waya muka samu jaka da takardu da durowa za a yi sosai wallahi kuwa durowa za a yi idan yanzu ba zai gun zama ba ya ma dace ka ga irin za mu samu gayu ai kuwa wallahi zuwa za mu yi mu zanna a can gurin mu yi buru uban mu iya buru uba wallahi kuwa duk wanda ya zo maka tare mana shi dole ne wannan duk wanda ya zo ka tare mana wannan dole ne ba mu bari kanmu ta marfi ba mu je mu ga gurin zama nan mu zanna nan ba mana a nan ya kamata mu yanzu ka san mene abin yi ni zan zanna kai duk wanda ya zo wucewa sai ka tsara mana shi ka ce ni ne dai da to shi kenan ni na san magana da zan to shi ka kenan gane ba shi kenan bari in ciro takardun aji yau ture ke tsof duk wanda ya zo sai a sanya za a mai ayo dinnan dole ne mutane 10,000 ne kai kana faɗa a hankali bulla do mai shayi zan je bulla do mai shayi Allah do mai shayi ya iya shayi Allah ya kai ga buredin shayi ya iya shayi ga buredin hidadi a buredin ba ni ladon ya rayuwa yawa wannan shi za mu fara cika mutane wannan kenan mana to bari dubo biro duba mana biro Salama fa kana ganin shi akwai hada kayan makaranta wallahi ya kana cewa madubi kaga nan gaba har mata za mu dauka kana faɗa a hankali wallahi kana faɗa a hankali yawwa rike masha Allah kan nan rike ta rike ma waye zo yau karen shi ta kure wallahi ga wani ga yana zuwa wannan kayan ba wallahi daga gani kuma wallahi za a samu canji a jikin shi kawai ka je ka ce ga darakta nan na fim ga waye kawai ka tsare ka gane ba je ka to gashi nan tare mana shi to masha Allah kawai ka tare mana shi ai shikenan ka tare mana shi barka ne alhamdulillah wallahi da ko ni shi ta ne da yan fara muna san mata kuma alama za ka wada a sosai ma kuma kana bukani a ina bukata to ga laraka ma mu je mu laraka yes ga wani wani samu wallahi okay bismillah ga na bismillah ga wannan yawa da farko sunana GDK director ne ni na musamman wanda aka bani award har guda 70 yanzu haka za mu dauke ka a fim din mu na saboda haka yanzu zaka biya kudin fom naira 5,000 zaka biya kudin manaja wannan kenan naira 3,000 zaka biya kudin biro naira 1,000 har biro ma sai biya kuɗi kare ma kuwa za kuma ka biya kudin ni director 1,500 ne amma zan karba naira 1,000 in ka hada naira 10,000 kenan okay ta isa hannu ana okay nan gurin isa sa hannu ka gama sa hannunka ya na sa domin tabbatarwa bayan ƙara na ya na zan same ku ne yawwa yanzu wannan ku ja gefe da shi ka cike mishi 10,000 gobe kawai ka zo nan daidai karfe 9 na safe idan ka haye 9 na safe kar ka ce mun ci ma kuɗi manaja ja gefe baka 10,000 ya baka 10,000 mun masa abuwan 500 din 10,000 shi baka salamu alaikum aminu alaikum salam ya baka ya bayar 10,000 sai su sallah ina yi ya sha kwana kai kuma baka ai babu zama ai zaman me zamu yi kuma warewa za mu kiya kai kuma wannan zama zamu yi da Allah kai baka abu da jikinka wannan to shikenan kai ne za ni gidan ka nake ni miki wa da muke zama zamu yi an san da yawa ai kuma wasa
yau aran ma bari in kirga maka dokokin tsare-tsaren mu bari in maka kawai short note kawai abin da za a yi auce gun yanzu zaka bada naira 5,000 na form zaka bada naira 3,000 na manaja zaka bada 1,000 na biro zaka bada 1,000 na wakena ni da zan cika maka yanzu ku ja gefe da manaja ka bashi 10,000 gobe ka samu mu nan karfe 9 da dai za mu wuce da kai ka ji ba sai ka tabbatar kuma iyayenka sun yadda amma domin yarjejeniya sa hannu nan sa hannu shaf shaf ka rubuta ka bada 10,000 yawwa ni ma wai isa domin tabbatar bari mu yi magana yawwa manaja zai kuyi magana maza a karɓo yan canjin yawwa manaja yawwa salamu alaikum aminu alaikum ya bayar mu tafi Tina ka duk wanda ka canja fa har wani shiga kace fa wallahi ai kudi yayi ka gona ma ya kamata mu gatta ma dan sai ta barka kuma kai ana zanna kalo zaka ce mu bayar kan kai ne za mu ci tuwa to na kama mu fa sai waje kama mu sunan ma inda za ka kama ma da an kama mutum tuna kaga nan kaga duk da nan jeji ne ba a rena ka mu zanna a nan Allah zai koro wani yawwa shine bayani kuma fa mutum yana ka san irin tudun nan sai a hankali yawwa mu zanna kawai shikenan anan gun kawai Allah zai koro mana wani wallahi kuwa bismillahir rahmanir rahim Allah ce ga aiki to Allah koro wani kayan aiki wallahi Allah mutum amma da ya shawara ta mutum na wannan shegiya ta abin 800 ta kawo 20,000 bismillah kaga can wani wallahi yawa shi nan gashi tare mana shi da kai na mana shi assalamu alaikum kai wallahi muna dan wani shiri ne kuma na san mutane ba kaɗan ba ya kamata kuma mu je ka dan magana da darakta dan yin da zai kawo shi assalamu alaikum Jamin wa alaikum assalam yawa ga wani ma kai ma shiri kace sanyi shirin wasan Hausa bismillah rahman ka da batu lalle ka batu zaka ga batu da uwarka ya batu wani ba ku da ku ga wani kuka ce kuna shirin ba kai sai da